Barka da zuwa Zakanya Hausa TV. Kada ku manta, ku danna subscribe tare da duba ko kawai na yi daga inda hajiya yau bai kawai da kamin girma ne inda lillahi wa inna ilaihi raji'un hajiya za ta juya wace ce za ta juya hajiya salma ce ta zo duba za ta mutu dan Allah hajiya aje a shigo da ita ba za a je a shigo da ita yarinya da ta ne mutu salwantar da rayuwarka ita ce yanzu ta zo kake cewa a je a shigo da ita Abdul saman wanda yake damun ka ne yarinyar ba kashe ka ta ne mutu yi ba Abdul wulakanci dan ba shi da dai Abdul dan Allah ku je ku shigo da salma oh ni na ga ikon Allah Harila kama da gane je da shigo da salma Jamila za ki zauna in shi ba shi da hankali ke ma ba ki da hankali abin da nake so da kai ka je ka gawa 'yan sanda a je a kama wannan shaidan ne gyaran shi ba zan turu wannan iskanci ne shagantaka da ya wallahi wannan je kai yi maza Abdul Hajiya Abdul dai shi ne ka Abdul Hajiya dan Allah dan Annabi je Hajiya ka Hajiya ai mun ha Abdul ne sai ka tawa Abdul wanda wani jarabar ta yawa Sadam ai dama ina so na ga sai kuma Allah ya haɗa mu da kai sani a kake dama ko ina so na ga kasa da ta so da na ce ni ba su da ta so gaskiya dai ka san da zai yi wani abu da abu da ba da gani da ido na ka ga ya sami kusanci ne yake tsakanin ni da kai ma yake tsakanin kai da sa to magana ne ta gaskiya a kai shi ne salma dan a cikin samarin ta wanda suke zuwa abin da ya bani mamaki saboda salman da ya ce ina tare da ita to ai ka ga irin zagin da ce to karshe ma ka ce za ta raba shi da rayuwa ita Salma ita salma shi ya sa ni na yi kokari na gaya mata gaskiya na kai wasu tabbacin an shara Allah wai wannan maganar da kike gaya mun ita Salman ita ce take faɗa haka akan Salma ai ka san mace don ni a lokacin tabbaci ma da ni to ni dai ka gani duk ba wannan ba ka gaya ma shi salman gaskiya ya daina ma zuwa wajen salman saboda duk mutum da zai raba ka da rayuwa to wallahi zai biya saboda yadda da ka tsani salman abin nan fa ba abin da wasa to amma kin tabbatar da wannan abun haka yake zahiri ni kana gaya ma gidan mu ka ta zo ta salma bayan ta zo gidan mu muna hira sai salman ya kira ta yana kiran da shi ne take zagin sa bayan ta gama zagin sa ya nuna duk bai da ba to wallahi ta ce dukan da ta sa a kai mai yayin ta mai a baya wannan lafula ne ta ce ma wallahi sai ka kai shi wannan bai shi to shi yasa ne ce bari ka ga ni zan mutu sai nake ya ma ka sa da na dai gaya ma dan Allah ka gaya mai da yi kokari ya jami cikin sitirka ya zo ya sa shi an ji masa da na da Mariama ya abin ne irin soyayya da Salma ne ke nuna su kuma haka ne sa wani yanzu ban ma san ta ina ba wannan shi ne wanda yake gaya mu shi ne yaya ranar nan ma da na ce mashi kai ya kuskura ya kamo kafa shi ya zo gidanmu sai ce ai sai ya zo sai ya ga wanda zai hana shi ko da ubana ne baban da
ko da babana ne lalle ka cika mara mutunci bazara me gida wannan an taba cin mutunci kamar shi a garin nan kuwa me gida ka wannan yi gunduwa da shi a wajen nan wannan za ka sawa karfe hawa me gida haba ka bazara ne kai ma wannan tamanin za ka mara bulala an gama me gida gudan ne mun shi dukkan